yan jana yan jana ha lafiya ne baba wallahi na dan fito ne ina dan san da Allah akwai mu dan canji cikin nan da Allah dan ni wallahi ni nan da kake ganin na ko sisi ban da shi wallahi ni ma zimu nake ni riga na ma kai na so ma dan tambaye kama dan wani abu wallahi mu ma na kai yanzu kishi muke ji wallahi mun fito daga nan ko sisi ba mai kudi a cikin mu gaskiya to ya kamata akwai wani abu ya kamata akwai shawara da ya kamata mu muna shawara kenan muna ji wallahi ya kamata fa mu tashi tsaye fa ya kamata mu dan wata kasuwa ko yaya take ne mu dan riga ba to haka ne amma kuma wace irin kasuwan kai zaman banzan nan ba zai yi ba ba zai yi ba ya kamata ga ɗan kasuwanci nan za mu iya zuwa nan rawun kan rawun ko wani wuri mu dan fiye wata haka ko ɗan shushana haka ko ɗan tallar dabino haka ko ɗan biskit haka mu dan siyar mu dan magance wani abu abokina kaga abokina shawaran nan ba za ta yi ba da karatun mu fa har mu tsaya mu wannan karamin sana'a ai ba za ta yi ba kai ma ka san kai karatu ba alaji yanzu ka zo kana haba ai alaji babba haraka wannan ba shawara ba ce babba haraka hawa principal wannan ba shawara ci kwalin shi mu je ka ji kwalan ka ci kasuwa ka ci wannan ba shi nan ma a naira 50 ma nake ta cikin konewa da wuce ba alaji an ci an da out ba an ci an da out ko sai ina ga kuma a tsaya